Barka da zuwa tashar tsakar gida. Salamu alaikum makallata fina-finan Hausa, ga wata dama ta samu mai suna Dogara ya dawo challenge. Abin da ake bukata ku shine ku sauke wakar Dogara ya dawo a YouTube channel na Dauda Kahutu Rarara ko kuma Mai Shadda Global Resources Limited. Bayan yin haka sai ku kwatanta rawar da kuke ganin za ku iya yi akan wannan waka. Idan mutum ya ga dama zai iya farawa daga inda ake cewa Dogara ya dawo, in kuma ya ga dama zai iya farawa daga inda ake cewa oyoyo Dogara. Idan kuka yi haka sai ku sa a Instagram page ɗinku, sannan kuma ku yi tagin ɗin account ɗin Real AB Mai Shadda, Sheikh Isa Alolo, Nasir Ali Koki da kuma Aminu S Bono. Ku kuma rubuta hashtag na Dogara ya dawo challenge. Wanda ya zo na ɗaya zai sami kyautar tsaleliyar mota, na biyu kuwa zai sami kyauta a daidaita sahu, na uku zai sami kyautar mashin, daga na 4 zuwa na 10 za su sami kyautar naira na guga naira har naira 150,000. Dogara sassai ya bugu ga lagwanai jam'iyyar mu ba hanka ga wani oyoyo Dogara sassai ya bugu jam'iyyar mu na lalemar oyoyo Dogara sassai ya bugu shi lagwanai jam'iyyar mu ba hanka ga wani ku bani tambaran kula yan ƙarya aja kula ya buya ko da uban gaura yare yare su ja baya Dogara ya dawo na gode ko da uban gaura Dogara ya dawo Dogara ya dawo kai da goje uban gaura Dogara ya dawo masarar su kundura sai fara yawa Dogara ya dawo iko na goje yan kura ko da uban gaura Yakubu ya dawo Dogara ya dawo suna da kai kawo Dogara ya dawo gaba kula musu ya dawo Dogara ya dawo na gode ko da uban gaura muke maka jangwarlo Dogara ya dawo mai mana yana maka ban girma Dogara ya dawo mana na bulu uban kulma